Sunana Salisu Muhammad Dan Lele mai goda kofar famfo mai kayan mota. Gaskiya wannan abun na kungiyar satin muna maraba da shi, muna son wani su koyi da shi saboda ci gaban al'umma da taimaka mutane da taimaka masu ƙananan sana'o'i. Kace me za a samu irin su wallahi ba za mu yi kashan wiwi ba da kwaya ba. Na rantsa Allah. Saboda wannan kungiya mun dade muna sanin ta, muna ji ana ta faɗa tatin. To abin da za mu ce dai Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan jari zai taimaki mutanen mu. Ƙara jari akan jarinka. Ba abin da namu ciwo da Allah sai dai godiya. Je muna zaune aka zo aka same mu aka rubuta sunan mu da lambobin mu aka ba mu wannan kuɗaɗen. Duniyar Najeriya ko duniyar jihar Kano ta taɓa waiwayo mu ta ce a tattaro mata kananan masu sana'a masu kananan jari da tallafa musu. Ina jin wannan tatin ita ce ta to gaskiya muna alfahari, muna addu'a, muna fatan alkhairi. Wannan al'amari Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara girma. Allah ya raba cewa suna na da fito ban samu ba zai hana ni alhamdulillah. Girma Dauda ni yanzu a matsayina muna godiya. To ni yanzu a matsayina na chairman na president wannan kungiya, ni na dauki nauyi zan baka a cikin ajihuna. Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. Akwai sunayen mutum biyu wanda suka rage kuma ba zan ba kudin su. Wa'inda kai zan ba amana wa'innan idan sun zo da Allah ka ba su. Akwai ne asuwaki mutum daya. Akwai ina Husaini. Ina da ba su karba ba. Da waye. Akwai Abubakar Yahaya. Akwai wa Muhammad Adam. Da Muhammad Adam za mu baka sakon su. Da Yahaya mai asuwaki. An ba da nashi. Da Yahaya mai asuwaki an ba da nashi. Ba haka ba. To wannan mutum kai ne ba. Amma da mutum ko san ba da Yahaya. Na mutum ne wa'annan gasu. Na mutum ko kenan kai ka rike ni kuma zan baka kamar yadda aka bayar. Ni na ɗaure zan baka. Allah ya sa yanzu za ka tattaro list ɗin gaba ɗaya ba wai kana nan ba ka a cikin zamu rika fikin wanda kamata mu kira sai mu ba su tallafi. Na gode. Allah ya ƙara basira. Na kowa ya yi baka su ne ba ta magaman yi baka su ne na so Lalle yaro kan biya ba
ai